gaskiya da amanar ka so suke daga kimar ka kulliya da shigar manya ta sa kake da burgewa da wainiya da ka jurewa ya sa mutane suke son ka yafiya da zumuncin ka suke tara ya mutuncin ka basbiya suka nunawa son ka kira ta kurciya zancen gofi shi shaho cikin dare zai kai sura. Waƙa mai taken sunan sun faɗi sun gani ko oho, kwarjininka tun daga kan hoto sannan kuma kwarjininka tun daga kan asalin hularka ta barin ta soja. Lallai babu shakka wannan zazzafar waƙa ce wacce ɗan Musa ya wallafa wa Brigadier Abdulrahman Tani, sannan kuma ya mai waƙa mai taken sun faɗi sun gani ko oho kuma kwarjininka tun daga kan hula. Mulkin soja ba ƙarya bane ba, sannan kuma mulkin soja ba wasa bane ba. A lokacin da ɗan Musa ya tsaya ya fice sannan kuma ya waƙe Brigadier Abdulrahman Tani, ya mai kuma zazzafar waƙa wacce ya ce gashi nan don jin daɗin masoyan Tani da kuma jin daɗin masoyan shi ɗan Musan. Lallai babu shakka ɗan Musa ya tsaya ya fice ya taka rawar gani a lokacin da yake zubowa ɗan Musa a lokacin da yake zubowa Brigadier Abdulrahman Tani waƙoƙi zazzafa a cikin wannan shekarar da muke ciki a wannan lokutan. To mai saurare za mu so ƙara gyara zama da kuma zuwa biyu ma zuwa ƙarshen wannan bidiyo, sannan za mu so wannan ne ziyartar ka na farko wannan channel namu mai albarka da ka danna mana subscribing sannan ka danna mana alamar ƙararrawar sanarwa, domin dai hakan shine zai baka damar samun labaran namu da zarar mun ɗora akai-akai. Lallai babu shakka kaɗan daga cikin waƙar ɗan Musa wacce yi wa Brigadier Abdulrahman Tani mai taken sun faɗi sun gani suka kai ka ko oho kuma kwarjinin ka tun daga kan hula. Wannan ita ce sabuwar waƙar mai taken sun faɗi sun gani ko oho wacce ɗan Musa ya wallafa wa Brigadier Abdulrahman Tani shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. Lallai babu shakka ɗan Musa a wani kwanakin nan ya fito yana zazzafar waƙoƙi game da ɗan Musa, game da Abdulrahman Tani, a lokacin da kuma ɗan Musan ya ce ba zai ƙasa a gwiwa ba, sannan kuma ba zai tsaya iya haka ba, zai ci gaba da waƙe Brigadier Abdulrahman Tani shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar ɗin. A lokacin da 'yan Nijar suka fito suna jinjina irin wannan abin da yake faruwa, sannan kuma suna matuƙar jin daɗi a irin yacce yake waƙe wato shugaban ƙasar nasu Abdulrahman Tani. To mai saurare za ku ga mun saka muku farkon asalin faifan bidiyon waƙar nan a wannan farkon bidiyon namu. A lokacin da kuka ci gaba da biyo mu a cikin wannan tashar tamu ta Marhaba TV, za mu ci gaba da saka muku zazzafan waƙoƙi irin wanda suke faruwa a cikin jamhuriyar Nijar da kuma Mali da Burkina Faso da nan gida Najeriya. Amma kafin nan sai kun danna mana like sannan kun mana comment kun mana sharing domin samun ra'ayoyinku, saboda hakan shine zai ci gaba da ƙarfafa mana gwiwa mu ci gaba da saka muku da irin wannan labarin da zarar sun faru a koda yaushe. Lallai babu shakka ɗan Musa ya tsaya ya fice sannan kuma ya waƙe Brigadier Abdulrahman Tani shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar, a lokacin da kuma yake cewa wannan waƙoƙin ai daga nan ya fara yin su har zuwa shekarar 2027. To mai saurare a nan za mu dakata, sai ku ci gaba da biyo domin samun cikakken rahoton da za mu zo muku da shi.